Amanar Gwanja ne. Masta ka gane so nake sabo shekara ta kasance ta shiga ina da ta first lady. Amma fa wannan zari ba gudu ba, ba so a kawo wanda bata iya kunu ba fa. Ba kai ba kanka ya waye kenan, ba ki iya kunu ba. Ta baya. Yaso yau ma na dawo da batu na kunu kuma na jawo in kin iya gari na kawo up and down jikinta ga sofa not like girl is very sofa. Kunu na so kin iya aurenki in baki ki koma daki. Hey, shi kwamba. Kunu in kin iya aurenki kunu in baki ja baya kunu in kin iya ki zo mu je kunu in baki ja baya. Mana ka ɗauka kiɗan kunu yau na zo in baka zakin sa ya saka san barka ba zagi magana ta kunu ne in kin iya to nuna mu gane kin san rice pizza you know kunu mu gangara ke kano ne ayya kunu in kin iya auren ki kunu in baki ja baya kunu in kin iya ki zo mu je baki ja baya istin masta yau ga batuna balketi za mu je mu zauna matan su kunu suke da gana kin iya komai kunu ya kasa wadda ta kasa kawai mu fasa ayya kunu in kin iya auren ki kunu in baki ja baya kunu in kin iya auren ki wawaye suna ta kushe to kunu ke jiran bahaushe karka shace ka ɗauki sheshe look guy na kwanta bahaushe kunu in baki ja baya kunu in iya ki zo mu je kunu in ba kai ja baya